Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da zuwa a wannan gida mai albarka mai tarin albarka wato na Hausa News Hope. Barkanku da zuwa. Idan zuwanka na farko kenan ka danna mana subscribe sannan ka danna notification domin ƙarin samun bayani. Yau labaranmu akan yarima ne na kannywood, wato yariman kannywood Adam A. Zango. Adam A. Zango ainihin haifaffen zangon Katab ne, wato daga jihar Kaduna. Wato shi Adam A. Zango bayan rikicin da ya faru a jihar Kaduna na zangon Katab, shi ne ya gangaro ya shigo garin Jos, ya zo garin Jos wajen kawunsa. A wajen kawun shi ya zauna har yayi secondary school. Secondary school ya dan fara bige-bige, fara sana'a. Sana'ar da ya fara ita ce sana'ar kuza. Ya fara sana'ar kuza na kimanin wasu 'yan shekaru tukunna ya dawo ya zama ɗan gwanjo. Ya fara gwanjo, ya fara irin harkar modeling, ya sa kaya ka gani ka gaya ma sai ka siya. Daga nan sai ya koma Kano. Yana koma Kano ya fara harkar kiɗa. Tun kiɗan ba ta ci ta dawo ta fara ci. Daga nan ya zama shahararre a fannin kiɗa. Ya fara kiɗa sosai, yana da masu Yakubu Muhammad Sani Danja kiɗa, tukunna ya zo ya fara shiga fim. Allah ya ɗaga shi. Sannan kuma mai gidansa Alunu shi ya ba shi gurin zama. Daga nan sai ya samu ɗaukaka a harkar fim. Har Adam Zango ake tunanin cewa ya yi soyayya da 'yan mata da yawa wanda suke masana'antar kannywood. Kwanakin baya mun ji yadda matarsa suka fito suka dinga gwagwarmaya, har mutane suka dinga tsokaci cewa ya cika aure. Wato a takaice wannan shine ɗan takaitaccen labarin Adam A. Zango, yadda muka hango shi a wajen wani biki yana ta rawa ga 'yan matan kannywood. Alamu dai yana nuna cewa Adam A. Zango yana da farin jini. Za mu iya cewa farin jini na mata, za mu iya cewa kuma farin jini na mutane, saboda yana da matuƙar tasiri sosai idan muka lura da yanayin yadda yake rayuwarsa. To ana nan Adam A. Zango ya samu ɗaukaka a harkar fim. Yana harkar fim, ya iya fim, dama ya iya rawa. Tunda duk mutumin da yake kiɗa dama zai yi wuya kaga ya fice bai bar hanyar rawa ba. To Adam A. Zango ya iya rawa sosai, tun da bai fara waƙa ba. Yana kiɗa ya ɗan fara kiɗa ya hau waƙa da kanshi. Yana hawa waƙa da kanshi, yana ɗan abubuwa sama-sama. A yadda aka yi hira da shi kwanakin baya, ya faɗi wasu faɗi tashi da ya fuskanta a rayuwa. Sannan kuma yanzu ko kai da kake bibiyan social media za ka ba da shaidar cewa Adam A. Zango ya fuskanci damuwoyi da yawa. Tunda duk mutumin da zai auri mata ɗaya su rabu, ya auri biyu su rabu, ya auri ta uku su rabu, kasancewa yana fuskantar kalubale da yawa. To a irin wayannan kalubalen da yake fuskanta ya zayyana wasu, inda ya faɗa, kuma mun san cewa kwanakin baya mun ga hoton matarsa da yaron shi suna rawa, wanda kun ga yana nuna cewa alamu kenan a gidan Adam A. Zango tana takure kenan. To Allahu a'lam, wannan ku ne za ku yanke hukunci. In tana takura to Adam A. Zango dai yadda aka gani, in ka gan shi physically an ce mutumin kirki ne. To dai ban taba haɗuwa da shi ba, amma an ce idan ka gan shi yana da kirki, yana da alaƙa, yana da sauransu. To amma dai mu ba mu ce ba, amma alamu na rahoto da wasu ya nuna kamar su Tijjani Asa, su Falali A. Ɗaurayi, abu ya nuna cewa yana da fararar soyayya ne. Za ku iya haɗuwa yanzu ya ma mutunci, ku yi mutunci, amma daga baya shi ana yawan samun matsala da shi, saboda alamu yana nuna kamar yana da ɗan jiji da kai sosai. To amma dai ba shi ne dai sa ka yanke ma mutum hukunci ba, sai ka zauna da shi ka ga dalilin da ya sa yake rabuwa da mutane kafin ka yanke mai hukunci. Amma yadda su suka faɗa, da sun zo suna harka da shi, daga baya sun janye. Kuma 'yan kallo za ku ba da shaida cewa da Adam A. Zango sun fiye yin fina-finai tare da Falali A. Ɗaurayi, amma daga baya kuma aka ga kaman kowa ya kama gaban shi, saboda shi Adam A. Zango ya fokusin akan waka, har yake faɗa cewa shi al'amuran shi yanzu duk sun koma YouTube. Kawai harkar shi daga YouTube ne, kawai sai dan social media zai abubuwan shi sai ya wuce. Wato shi jarumin dai daga lura da yanayin yadda rayuwarsa take, za mu gane cewa yana da ɗan jiji da kai. Wani lokaci yana da jiji da kai, saboda yana ji da shi ɗan gaye ne, yana haɗuwa da celebrities kala-kala. Tunda za ga da yawan mawaka masu tasowa haka sukan zuwa cikin shi. Ta yadda za mu gane cewa yana da ɗan matsala kaɗan,
ba wai ina faɗa yana da mai, amma yana da ɗan matsala kaɗan, tunda idan kuka lura za ku ga akwai yaron shi, babban yaron shi wato wanda ake ce mai Bangis. Da suna tare rimi amma yanzu kuwa ya kama gaban shi. Za ga ƙananan mawaƙa haka suna zuwa wajen shi, ana ɗan featuring ɗinsu, ana ɗan wasu abubuwa ɗaya biyu haka, tunda mutum ne da ya iya rawa, gashi ya iya kiɗa, gashi ya iya harkar fim. To alhamdulillahi, a haka sai dai ya gode ma Allah, saboda Adam A Zango ya samu ɗaukaka sosai, yana da masoya, yana da mabiya, ana ƙaunar shi sosai, dan irin yadda yake fina-finan ɗin shi, ya iya acting sosai, shi yasa har ake ce mai yariman kannywood. To kun ji, an ce mai yariman kannywood, shi kuma Ali Nuhu an ce mai sarkin kannywood. To kun ga yadda abu yake, amma kuma wasu mutane sukan iya tsokaci su ce cewa Adam A Zango da Ali Nuhu suna da gaba. To a gaskiya dai ba wata gaba da suke, saboda yawanci mu 'yan kallo mu aka fiye bari da jaje, saboda su suna can kansa haɗe, kai kana nan kana ta surutu. To alhamdulillahi, Adam A Zango kenan, wani fitaccen matashi actor na kannywood. To idan zuwanka na farko kenan, ka dallaba ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen bayani. Sannan kar ku manta, duk wanda yake da labari na soyayya ko kuma abin da ya faru da kai ko kuma abin da ya faru da wani ɗan uwanka, kana so ka faɗa ma duniya cewa su kiyaye, mu ƙofar mu a buɗe take. Ka turo mana saƙonka, ka turo mana labarin, za mu zo mu ɗaura. Idan kana da wani ƙarin bayani ko shawara ko sauransu, ka tuntuɓe mu. A sha kallo lafiya.